Yanda za a maida PDF zuwa Word document ko kuma PowerPoint ko kuma Excel. Barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu mai albarka. Mai sauraro, idan wannan shine farkon kallon bidiyon ka na farko a wannan tashar, a danna mana subscribe da kuma like, sai a zo wajen comment section sai a rubuta mana nayi subscribe. A darasinmu na yau za mu koyi yanda ake maida PDF zuwa Word, PowerPoint ko kuma Excel. Hakan yana da amfani don mutum yana iya zuwa ya ƙirƙiri wani document nasa ko kuma wani littafinsa, sai ya zamanto misali akwai an samu wani kuskure da ake so a gyara ko kuma ake so a yi editing, mutum zai iya sake maida shi zuwa Word ko kuma Excel ko kuma PowerPoint. Mutum sai ya yi gyare-gyaren da zai yi sai sake maida shi zuwa PDF. Hakan yana matuƙar amfani. Da farko za mu yi amfani da abu guda biyu, Google Chrome. Mutum zai nemi data da kuma wani browser ko kuma Google Chrome. Mutum sai ya buɗe Google Chrome nashi sai ya rubuta simplypdf.com kamar yadda za ku ga a cikin description na wannan bidiyon. Yanzu bari ya buɗu kamar da ku gani, simplypdf.com. Mutum zai iya zuwa wajen nan, sai saman nan kenan akwai PDF, akwai Excel, akwai PowerPoint. Mutum sai ya zaɓi wani document ne yake so ya yi uploading sai ya converting nashi kenan. Mu yanzu za mu yi amfani da Word. Yanzu mun riga mun yi clicking akan Word, za mu taɓa select a PDF file to convert, sai ya haɗa mu da asalin storage kwakwalwan kan wayarmu. Sai mu zaɓi inda wannan document ɗin yake, sai mu zaɓa, sai mu yi converting nashi. Yanzu za mu dubi wani document ne za mu yi converting. Akwai wani advert na Borno State University. Za mu gwada yin gwaji a kansa. Wannan PDF ɗin kenan, Borno State University. Gashi na riga na yi clicking a kai. Yanzu yana kan uploading to 15%. In ya cika 100%, ya riga ya gama uploading a cikin wannan website ɗin kenan. Sai mu ce click here to download it. Yanzu ya riga ya gama converting kenan. Yanzu mun riga mun yi converting, mun yi downloading nasa, sai mu buɗe a cikin kan wayarmu saboda mu ga za mu iya mu yi editing ko ba za mu iya mu yi editing ba. Akan buɗewa. Ya riga ya buɗu. Yanzu kun ga PDF namu ya riga ya koma zuwa Word kenan, Microsoft Word ya riga ya koma zuwa Word. Yanzu kun ga na taɓa kan editing mode. Kun ga yanzu ina editing. Bayan na gama iya editing, zan gwada saving a gaban ku kalla. Zan yi saving kuma zan iya sake zuwa in sake goge duk abin da bai mun ba, kuma yana so in ƙara abu zan iya ƙarawa. Kamar da kuke gani yanzu nake yi kenan. Kun ga na yi saving. Wannan gefen done na sama da kuka gani akwai wani abu kaman square haka. In kuka yi clicking a kansa shine save. Wannan app ne. Bari in closing wannan app. Bari mu shiga mu duba download file namu, mu ga inda shi wannan PDF da muka soke location nashi kenan. Za mu same shi a cikin download folder na cikin file manager namu. Yanzu za mu je mu dube shi mu gani. Dan inda muka ɗauko shi yana PDF, inda kuma bayan mun yi converting nashi, inda zai zo ya sauka a ciki kuma zai sauka in Office kenan. Yawa gashi kamar da muke gani, Office Borno State University gashi nan in Word kenan. Ya riga ya sauka in Word document. Wannan shine kallon bidiyo naka na farko, ko kuma an dama kana gani baka yi subscribing ba, danna mana subscribe da kuma like, sai a zo wajen comment section sai a rubuta mana nayi subscribe. Mun gode.